السميع الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو السبر 20 ga watan Ramadan Hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidadin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440 wanda ya daidai da 25 ga watan Mai haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam kalmar Allah kuma ruhin Allah na da shekaru 2019 bisa ga lissafi na Gregorian calendar Allah madaukakin sarki ya sake haɗe mu a masjidu Ali ibn Abi Talib masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto inda muka saba gabatar da tafsirin alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja da fatar Allah maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu ya kuma karɓi ibadodinmu za mu fara ne da tambayoyi kamar yadda aka saba akwai masu tambaya mutum biyu waɗanda tambayar su ta yi kama wannan wata buya Allah ce tana da rashin lafiya ta ainihin sikila idan ta yi azumi ma sai ai mata ƙarin jini wasu lokuta saboda jininta yakan rage yawa shine blood count ɗinta yakan yi dropping shin ƙaƙa za ta yi sa'an nan wasu malamai sun ce mata za ta riƙa ciyar da miskini a kowane yini amma kuma akwai kwanakin da take al'ada cikinsu an ce mata si ta ranka waɗannan kwanakin shin menene gaskiyar magana Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da
daga farko dai tambayar ta na cewa ya za ta yi wanda duke da rashin lafiya da ke iya hana mishi yin azumi kuma rashin lafiyar ba irin zazzabi ne wanda ake na kwanaki a warke ba rashin lafiya ce wanda ke iya bin mutum har tsawon rayuwar shi ba ta da wata rana wadda ake tunanin yau in an cimma rana kaza ko wata kaza zan warke so irin wannan rashin lafiyar za a sha azumi sa'annan za a ciyar da miskini a kowane azumi da kika sha sai ki ciyar da miskini idan za ki ciyar da miskini ba za ki ji ne kawai ki auno mudu ko kuma wannan mudun na annabi ko mudun nabi ba wai za ki auno na hatsi ko na masara ko na miki basuwa ba mafi sauki kuma shi mafi taimakawa ga wanda za ki cutarwa wanda za ki ciyarwa shine abincin da ake yi gida wanda ake dafawa a ci sai ki kokarta bakin gwargwado ki diban mai gwargwado abin da zai iya ci ki bashi sai dai wannan miskini mutum ne wanda baya cikin gidanku ciyar da shi ba akan ku yake ba an fahimci wannan domin wasu sukan yi dabara sai su ɗauko ne kanan babansu sai su mai abinci ko ko kuma su ɗauko wani ɗan uwansu wanda yake zaune gidan su riƙa sa mishi abinci ba wanda yake zaune tare da ku ba an fahimci wannan za a riƙa sa abincin ga wani can waje kila almajiri ne ko mabuƙaci ne dai kowane iri ne to idan aka yi haka kullun safe makin azumin da aka sha har zuwa ƙarshen Ramadan ana kuma iya jinkirtawa sai Ramadan ya ƙare gaba ɗaya sai a yi yadda Anas bin Malik yi sai a samo abinci wanda ke isan mutum 30 sai a gayyato mutane 30 an dafa abinci an gyara sai su zauna su 30 su ci su ƙoshi to idan aka yi haka kaga lokaci ɗaya an biya azumin gabaki ɗaya ko kuma ana yin hakan ina fatar an fahimta game da al'ada waɗanda ke ba ta fatawa suna so su nuna mata wanda duk ya sha azumi don al'ada to zai ranka azumin ko don haka tana cikin mummunan ciwo na sikila sun wajabta mata lalle-lalle sai ta ranka azumi wanda duk abin da ke iya hana mata ranka sauran azumi wanda babu al'ada ciki babu shakka yana iya hana mata ranka azumin da ta yi bisa ga al'ada an fahimta to a takaicen takaitawa ai ita ba ma don al'ada ta sha azumin ba ta sha azumin ne kwata-kwata don rashin lafiya ko to sai zan kwanaki al'ada kuma ga ƙarin dalilin al'ada don haka ba za ta ranka azumi ko ɗaya ba za ta ciyar da miskini kan dukkanin azumman da ta sha wannan ita ce fatawa mafi kyawu ita ce fatawa da ta fi dacewa da sunnar annabi bancin kuma ta dace da ayoyin alƙur'ani ina fatar an fahimci wannan to su ma tsoho ne ke gare su wanda ya tsufa matuƙa bai iya kai azumi idan rana ta yi ma sai ya ce a bashi ruwa ya sha ai an sha ruwa so kun ga tsohon da ya kai haka sai ku taimake shi dabara ma an fahimta ku taimake shi dabara in ya ce azumi ya kai zuwa ajima ku kawo mai abinci ku ci an yi buɗe baki ai ai ga yanan kowa na ci abinci ga yanan ana ta sallolin magariba ya an jima tarawihi za a fara ku mai dabara sai ya ɗibi abincin ya ci saboda azumi bai a kai ne wa alal ladzina yutiqunahu Allah madaukin sarki ya riga ya hukunci ga irin waɗannan tsofaffin an fahimci wannan kawai za su sha azumi idan lokaci ya yi na shan ruwa a ɗibi abinci a ciyar da wani miskini matsayin yinin da suka sha an gane ko kuma 'yan Ramadana ya yi a ciyar da mutum 30 lokaci ɗaya shi kenan ya yi ina fatar an fahimci wannan so wannan shi ne
anifin ansa ga karanta mata. To a takaicen takaitawa ma dai an cimma yanayin da mijin kwata-kwata ya ce ita abokiyar zaman ta rika dafa mishi abinci, ita kuma uwar gidan ta rika dafa ma mutanen gida abinci, don haka shi ya fi son abincin abokiyar zaman, ta fi iya abinci, ta fi wayewa, ita kuma uwar gidan sai ta dafa ma sauran mutanen gida. Haka ma ran da yake ɗakin ita uwar gidan, to yakan kai 12 ko ƙarfe 1 na dare bai ma shigo gida ba, sannan in ya fita da asuba bai dawowa sai wuraren ƙarfe 9 da ya dawo wanka ɗai zai yi ya sa kaya ya fita, ba ta kuma koma gani ne sai zuwa dare, kwana 2 ne yake ba su. Amma waccan ranar da duk take aiki rana kwananta, to zai dawo gida tun da wuri, yana da wahala ƙarfe 9 ya tayi bai dawo gida ba. Wani sa'in ma idan aka yi kira asuba cikin gida yake yi, wani sa'in kuma idan ya fita da an gama sallah zai dawo, zai ci abincin safe, ya ci abincin rana, kuma ya ci abincin dare lafiya, lau kuma ya yi duk abubuwan da ya saba yi waɗanda yake ma ita uwar gida can da. To har ya kai ga ya raba abincin ma yanzu ya ce ita uwar gida ta ba mutanen gida, shi kuma amarya ta yi mai. Sannan duk abin da aka yi ita uwar gidan ba ta da gaskiya a kullum, ita amarya ita ke da gaskiya. Komai ya faru tun ma ba a yi ba hasi ba ke cewa su rufe bakinsu, ya san wacce ita ba ta laifi, ita ta kware ce ke dai ce ke da laifi, abubuwan da sadda tana ita dai bai saba yi mata ba. To alhamdulillah wannan ba wani abu ba ne, tsuntsun da ya kire ruwa shi ruwa kan ci ko, tana zaunen ta lafiya tare da mijinta, me ya ja mata wani jaye-jayen sai ya mata kishiya, me ya ja wannan jaye-jayen? To misali ne Ubangiji ya gwada mata. Abinda aka sani idan namiji ya ce zai kishiya, to ke mace ki yi haƙuri, haka ma 'yan uwan mace su ma su yi haƙuri, sauran jama'a duka a yi haƙuri, zai fi kyau ya yi kishiyar bisa ga yaje na neman wasu mata ko? To amma ke da kanki ki kai har ƙaurace mai kike yi saboda ɗaya bai miki kishiya ba, gaskiya wannan akwai alama ta taɓuwar hankali. Sannan danginki duk yanda an kai ke san ba za su ƙike ba, kina da iyaye, kina da yanne, kina da ƙanne, kina da gwaggwanni, kina da baffofi, kina da nau'i-nau'i daban-daban na 'yan uwa ko? Duka sun nuna miki cewa ba daidai na ba, shi me yasa za ki nace ki ce sai a yi miki? Kun ga wannan akwai rashin ɗaukar shawara ko? Da abin a ce mijin ne ce zai yi ba tare da kinci ya yi ba, to na tabbatar da idan ya yi kika yi haƙuri, Allah maɗaukakin sarki zai miki mafita, Allah zai baki sakamakonki na haƙurin nan da kika yi. Amma abu ya gama har da cutarsu don bai kishiyar ba. Sannan su ko mata su ji tsoro Allah, idan kika zo gidan aure ki san ibada kika zo, ba ke zo ne ki rusa gida ba, ke iske ta tare da mijinta, suna zaune zama na sunna, zama na kwanciyar hankali, kamata idan kika shigo ki ƙara ma zaman kyawu, ba ki lalata zaman ba. To amma kuma sai a shiga dazuzzuka, wuraren bukayi da mazhirta, ana neman sa'a wajen aljannu ko? Domin ki zo ki rikice gidan, ki yamutsa gidan, ki sayar da lahirar ki ga baki ɗaya, sannan duniyar ma baki shaida ki same ta ba, domin Allah na iya jefo miki jarabawa ta kowane gefe. Sau da yawa mata suka saba su yi magani
wadda suka wa maganinta ya haƙuri ta ci gaba da roƙon Allah. Yau da gobe sai magani ya birkici ya koma a kansu. Su dawo, wasu za su ma haukace su bar gida, wasu kuma za su kamu da rashin lafiyoyi daban-daban. Akwai wadda ta yi irin haka, abinda ta ɗauka yana zubewa, ciki shidda yana zubewa ba ta haihu ba. Har an kai likita dai sun ba ta shawara cewa dai mafi girman abinda za ta yi a dakatar da bata haihuwa. Ba ta taɓa haihuwa ba. Ta zo ta cimma gida ana zaune lafiya, lauta ya matsa gidan, ta tarwatsa gidan, ita kuma Allah ya jarabce ta ta haihuwa. Akwai wadda Allah ya ƙyale ta ta haife haifen, sai da ta gama haife abinda take haifewa, Allah ya gami su gabaki ɗaya, ya kashe su gabaki ɗaya, suka mutu. Ta zauna ita kadai ba labarin haihuwa. Waccan wadda aka ƙi ɗiyanta gashi sun taso sun girma, dukan abin ya koma mata. Sannan ga ta bata ga tsuntsu, bata ga tarko. Ita dai bata cimma abinda take so ta cimma ba a nan duniya, kuma ta rabu da Ubangijinta. Domin duk wadda ta ɗauki hanyar sihiri, aka yi mata wa'azi ta ƙiya, aka lurar da ita ta ƙi lurasuwa, aka ganar da ita ta ƙi ganewa, to fa ga shari'a tana da hukuncin mai ridda. Ita ba musulma bace, idan ta mutu ma ba za a yi mata sallah ba, ba za a sa ta cikin makabartar musulmi ba, saboda irin wannan mummuna aiki. Akwai littattafai na tsibbace-tsibbacen da dama, wasu ma kana ganin ana rarraba ma matansu suna amfani da su. Nan ne aji a ɗebo kaza a barbada cikin abincin mai gida ko? Aji a ɗebo kaza a barbada cikin abincin yaran gida. Aji a so a dafa kaji, a dafa menene, a barbada wani abu a ba'uwar mai gida. Sai ta kame da iyaye da shi mai gidan da duk wani wanda ke faɗi aji a gidan, duk ta kame su ta riƙe. Tana ganin ta yi sa'a. Ta kame kowa ta riƙe, akwai wanda ba ta riƙe ba. Wanda kuma shi ake riƙo a samu tsira duniya da lahira. Ba ta riƙe Ubangiji ba. Don haka sai ta gama plan ɗinta, ta gama makircinta. Sai Ubangiji ya darkake makircin nata. Canda idan ita makira ce, akwai waɗanda idan sun zauna suna mitin na makirci, dutse ma yana gurin jayewa yake yi. Amma kuma suka gama makircin su gabaki ɗaya, Allah ya maganin su. Don haka ku ji tsoron Allah, waɗannan abubuwan ba su da kyau. Kamar yadda ke kike mata aure, wadda kika tarar ita ma mata aure ce, ki zauna bisa ga zama na sunna, kamar yadda kika same ta da mijinta suna zaune zama na sunna. Sai a tafi lafiya lau, al'amura su yi kyau, a rayu guri ɗaya, gobe kiyama a tashi cikin aljanna gabaki ɗaya. Bisa ga kitar watsa gidan, daga ƙarshe abubuwa su lalace miki, kuma ki koma gobe kiyama ki cimma mummuna abu. Wasu mata wallahi in za su mutu sai an rufe kofa, saboda za ta riƙa faɗin duk abin da ta yi. Ita ta kashe wanci, ita ta kore wanci, ita ta lalata wanci, ita ta yi menene. Akwai wata mata da aka faɗa mini, ta kore uwar yaran nan fa, ta zauna kuma yaran tana ta gana musu azaba, ta hana musu aure. Duk namijin da ya zo neman su, sai ta yi ƙoƙari ta nuna ya dawo ga ɗiyanta. Idan ya kalli ɗiyanta bai iya ba, saboda ba su da tarbiyyar kirki. Wayancin da yake so kuma ya ga wannan yadda take zakalkala ta, yadda take rayuwa, yana ganin dai cewa zai haƙuri ma wannan gidan. Bai ga gidan ɗauka mata ba, sai ku ga ya janye. Haka ta yi ta wahal da su. Duk wani wanda ba mutumin abin a zo a gani ba ya zo neman su,
sai ta yi tsaye da shi za a yi. Haka ta aurar da ‘yan mata guda uku waɗanda uwarsu ta kore uwar, baƙin ciki ya kashe uwar ma. Ta gana musu azaba sun girma ta aurar da su ga mutanen da ba ku fa’a ba ne gare su, mutanen da bai kamata a ce ma su nemi su wankin takalma ba. Amma Allah da yake karimun rahimun sai ya azurta mutanen suka zamo manyan mutane. Daga ƙarshe ko mutuwa ta zo ɗaukarta sai da aka rufe ɗaki. ‘Ya’yanta kuka suke yi, ya za a yi? Nace ku yi mata addu’a. Tunda ku kun gano yau sai zan darasi gare ku. Ku yi mata addu’a, su kuma waɗancan ku je ku nemi mata gafara su yafe mata. Na tabbatar da za su yafe mata, ku je ku neme su. So haka al’amarin na duniya yake. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Muna cikin tafsirin suratul Baqara aya ta 154 ne, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatu bal ahya'un walakin la tash'urun ko. Wannan ayar kamar yadda muka yi bayani a jiya tana karantar da mu cewa alal haqiqa waɗanda suka mutu cikin hanyar Allah bi ma'ana shahidai, wanda ya haɗa da wanda ya je wajen yaƙi aka kashe shi, da wanda ma ya je wajen wani aiki na Allah, wajen wa'azi ne ko menene ya je aka kashe shi, to dukkanin waɗannan gabaki ɗayansu shahidai ne a gurin Allah. Kada ka taɓa buɗe baki ka ce musu matacci, domin su sun wuce matsayin da za ka iya ce musu matacci kurun. Tasu mutuwa ba irin tamu mutuwa ba ce wadda kake ganin mutum ya faɗi kan gado ya mutu ko? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ma karantar da mu kai ba su mutu wajen yaƙi ba, yanzu ka tai wajen wa'azi, ka tafi dawowa wajen wa'azi sai ka faɗi mashin ƙila ya kayar da kai, ko mota ta bugi ka, ko ka samu wani abu, ka samu ta jimuwa ga jikinka, to wannan jimuwar a gurin Allah wani stamp na an ka buga ma na shahidai. Stamp ne na shahidai Allah ya buga maka. Don haka ko gobe kiyama idan aka je mala’iku suna an shahidai su binan, kai da ka zo aka tare kai ya aka yi, haka kawai za ka gwadi. Ga stamp ɗinka nan na shahidai kawai za ka bi ka wuce. Hadisi ne daga Mu'az bin Jabal, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mai son ganin hadisin sai ya koma littafin Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Hadisi na 22,075. Haka ma Imamu Abi Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan. Hadisi na 2,541. Imamu Tirmidhi a Al-Jami hadisi na 662. Imamu Nasa'i a Sunan Al-Mujtaba hadisi na 3,141. Da dai sauran malamai waɗanda suka zo da wannan hadisin kamar Imamu Ibn Maja a Sunan hadisi na 2,792. Wannan hadisin tabbas hadisi ne ingantacce. Da zaran ka samu wani tambu cikin hanyar Allah, wajen jihadi ne ko wajen ma wa'azi ne ko ina ne, in dai wani aiki ne na Allah, to wannan stamp ne Allah ya buga maka na shahidai a gobe kiyama. Don haka mu ƙoƙarta mu shiga cikin ayyuka na alkhairi, ayyuka na addini, ya zama rayuwarmu ma za ta ƙare ne cikin ayyuka na addini, wanda samun haka zai sa mutum ya zama shahidi yana da kenan automatic certificate a gobe kiyama. Shahidi kamar yadda muka yi bayani a jiya, idan ya zo mutuwa jini na farko da zai zuba daga jiki nai
wannan jinin zubar jinin kenan shafe mai dukkanin kurakuran da ya taba mai Allah to sannan wani abu mai dadi ma game da abin da ya shafi shahidi idan rayuwar shahidi za ta fita kun san mun karanta yadda zafin ciwon fitar rai yake ko na ba mu wani hadisi a silsilatul ahadisi sahiha samarin nan na banu isra'il waɗanda suka fito suna tafiya suka cimma wata makabarta suka dibi ga matacci nan birji cikin makabartar sai suka ce oh da mun roƙi Allah ya tayar da wani daga cikin mamatan nan ya ba mu labari yadda mutuwa take sai suka samu wani masallaci gefen hanya suka yi sallah suka roƙi Allah nan take ko Allah ya karba suna dibin kaburbura sai suka ga wani kabari kawai ya tsage sai suka ga mutum ya taso yana kakkaba ƙasa suka dibi fuskar su ya kalle su suka kalle shi ya ce musu don Allah me yasa kuka sa aka tayar da ni don Allah me yasa kuka yi min haka ya ce wallahi shekara ta ɗari a cikin kabarin nan yau na cika shekara ɗari amma kuma har yau ina jin raɗaɗi da magagi da zafin fitar rai kamar yau ne ma aka ɗauki raina to shi wanda ya mutu wa shahada annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fitar rayuwar shi ji yake kamar an kwance shi wannan kwanta ka sa hannu kawai ka kwanci mutum iya ciwon da zai ji lokacin da ake ɗaukar ran shi hadisi ne wallahi ba kirkiro shi ne ba yana cikin al-musnad na imamu ahmad imamu ahli sunna wal jama'a as-sabiru fil mihna hadisi na 7958 haka ma imamu tirmizi ya zo da shi a al-jami hadisi na 6674 imamu nasa'i as-sunan al-mujtaba hadisi na 3161 imamu ibni maja shi ma a littafin shi na sunan hadisi na 2802 da dai sauran malamai kamar imamu Daraqutni da imamu Darimi da Ibn Hibban da makamantansu so mu duba mu gani mutuwarsu za ta kasance kamar an kwance su kurum wace mutuwa ce tafi daɗi sama ga irin wannan mutuwar a lokacin da wasu na can cikin kabari sun shekara 2000 cikin kabari suna jin tsananin ciwo da tsananin zogi suna jin kansu kamar wanda aka toya mai aka jefa shi ciki ana soya shi cikin mai amma kuma bai mutuwa to sun shekara 2000 suna haka alhalin suna sallah suna azumi suna komai domin wancan da aka tayar a cikin kabari yana da sima ma ta salihai yana da alama ga fuskar shi ta rahama amma kuma shekara shi ɗari yana jin zogin mutuwa don shi ne Allah maɗaukakin sarki yake ta kiran mu a cikin alkur'ani cewa mu fa yi ƙoƙari mu kasance cikin shahidan nan Allah maɗaukakin sarki cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم الله مدوكا كين سركي كي تشوى إن الله اشترى من المؤمنين
mun san inna adati tawkiri ce ko babu ko shakka lalle Allah ya sayi daga mu'minai don haka tsakanin Allah da mu'minai akwai wani ciniki wanda aka kulla kuma shi Allah ya yadda ya sayi me Allah ya sayi anfusahum rayukan mu'minai wa amwalahum da dukiyoyinsu ya ce rayuka na sayi haka ma dukiye da dukan mallaka na sayi idan ka saye mini ni kuma zan biya ka bi anna lahumul janna Allah zai biya mu'minai da aljanna idan sun sayen mishi da rayukansu da kuma dukiyoyinsu to a wancan zamanin su kansu as-siddiqul akbar su umar al-faruq su usman bin affan su ali bin abi talib irin su talha ibn ubaydillah su sa'd ibn abi waqqas su abdurrahman bin aufin wallahi sun sayen ma Allah su kan sun kulla wannan cinikin kuma sun sayen ma Allah kuma Allah ya ba da shaida a cikin qur'ani wallahi basu walwala wannan cinikin ba yadda Allah ya kulla shi haka suka bar cinikin ya ci gaba da tafiya sun ba da rayukansu babu abinda annabi ya buƙaci su ba su wa wallahi face sun bashi shi da annabi zai hura wuta ya ce madayan su je fada wallahi fadawa zai yi inda sahabi ke daukar takobi ya je ya kuskanci mahaifin da ya haife shi uba ne biological father nashi ya sara uban ya sara daga ƙarshe Allah ya bashi sa'a ya sara kan uban nashi ya jiyo da takobi murna yake yi farin ciki yake yi ya raba musulunci da wani mugun abu rayuwar shi bata taba bace ba zuciyar shi bata taba sosuwa cewa wai mahaifin shi ne ya kashi ba saboda irin son da yake ma Allah da kuma irin son da yake ma manzon Allah la haula wala quwwata illa billah don haka sun sayen ma Allah komai don shi ne Allah madaukakin sarki ke cewa lakinir rasul wal ladina amanu lakinir rasul wal ladina amanu ma'ahum jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika lahumul khayrat wa ulaika humul muflihun Allah madaukakin sarki ya ce lakinin rasulu sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wallazina amanu ma'ahu da wadanda suka yi imani tare da shi su ne su abubakar as-siddiqul akbar sani yasnaini izhuma fil gar da irin su umar al-faruq da sauran sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah madaukakin sarki ce jahadu sun yi jihadi bi amwalihim da dukiyoyinsu wa anfusihim da rayukansu fi sabilillahi cikin hanyar Allah sun ba da rayukansu duk abinda ake nema sun bayar Sa'd ibn Abi Waqqas ɗaya daga cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna wallahi shi yake cewa mun kasance muna biyar annabi a cikin kowane irin hali inda duk annabi ya ce mu je can za mu je ya ce mun kasance akan hanya ma ba abinci mu shiga cikin yunwa har sai ya kasance itace na kaya waɗannan su ne muke ɗiba muna ci ya ce duka bakunan mu sun yi ƙuraje saboda abin da muke ci abincin raƙun ma ya ce in ma mun sauka ga wani bagire alamar da za ka ganewa idan wasu sun yi kashi gurin za ka gan shi kamar kashin raƙun ma ya ce a wannan halin kuma muke biye da annabi kuma wallahi lokacin da suke biyan annabi a rayuwarsu ba su da wata shakka da annabi zai kai su ya ce zan zo in sayar da ku nan da sun ce ya rasulallahi sami'na wa ata'na
don shi ne Allah madaukakin sarki yace ulaika lahumul khairat, yace wallahi waɗannan mutanen alkhairori jam'u khairin ko alkhairori ba alkhairi guda ba, alkhairori ne na duniya da alkhairori na lahira duka sun tabbata gare su. Wa ulaika humul muflihun, kuma su ne masu samun kubuta, domin ko Allah ya yi musu tattalin aljannoni waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu. Don haka su tuni sun ba Allah duk abin da suka mallaka, babu wani abu da Allah ke buƙata gare su face sun ba Allah shi. Yujahiduna fi sabilillah, wallahi jihadi suke cikin hanyar Allah. Yuqatiluna fi sabilillah, suna yin yaƙi cikin hanyar Allah. Fayaqtuluna, su kashe. Wa yuqtaluna, su ma a kashe su. Wanda ya tafi wajen yaƙi ya dawo ba a kashe shi ba, ma kuka yake yi, yana ganin su wane da wane sun samu nasara. Sun tafi yaƙi an kashe su, sun yi shahada, amma mu kuma ga mun dawo ba mu yi shahadar ba. Abdurrahman bin Auf, ɗaya daga cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna, ɗaya daga cikin kwamitin nan na mutane shida wayanda Umar al-Faruq ya nada lokacin wafatin shi, yace waɗannan mutanen shida sune mafi alkhairi cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suka rage. Yace na bar su aje a zabi shugaba cikin su, duk wanda aka dauka cikin shida din nan yayi, to Abdurrahman yana ciki. Bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman ya samu dukiya. Wata rana ya azumi, aka ɗauko kayan itacen marmari aka aje mishi, nan ga ruwa masu ɗan sanyi, nan ga menene, nan ga menene. Ya zo ya yi buɗe baki, ya zauna ya dibi waɗanga abin totan daban-daban. Sai hankalin shi ya tashi, ya ce wani a lokacin Annabi da ya wafati ma, ya ce ai likafani ma bai samu abin da za a yi mishi likafani da shi ba, bai bar komai a duniya ba face wani kyalle, wanda wannan kyallen idan an rufe fuskar shi da shi sai ƙafafuwa su bayyana, idan an rufe ƙafafuwa sai fuska ta bayyana, domin kyallen ya yi kaɗan bai iya lullube da kanshi har zuwa ƙasa. Annabi ya ce ku rufe kanshi da kyalle ƙafafuwa, kuma ku zuba ciyawa. Ya ce wane ya mutu lokacin Annabi bai taɓa ɗanɗana wani abu da ake kira daɗi ba. Ya ce mun kuma ga mu ai muna jinkiri, morayu da bi abubuwan da aka shimfiɗa na jin daɗi. Ɗaya ne fa daga cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna, waɗanda an yi musu alƙawali suna da certificate ta aljanna ga hannunsu. Amma kuma dibi abin da yake faɗi, kai tsaye ya kasa ya taɓa ɗaya daga cikin abin toton da aka aza mishi, wallahi kuka ya fara yi. Sai ya fashe da kuka, ya ce sahabban Annabi wane da wane lokacin Annabi sun mutu, ga irin yanayin da suka mutu ciki, mu kuma ga munan an shimfiɗa muna duniya. Wannan ya kasance dalilin ma buɗe bakin, ya ce duka kayan ya fasa a jaye su. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Mu kalli yadda waɗannan sahabban suka yi, mu kalli irin rayuwar da suka yi, mu kuma kalli tamu rayuwar. Shin me muka aikata ma Allah? Wannan kasuwancin da Allah ya ƙulla da mu, shin mun sallama ko kuma har yau muna da ja? Mun sallama ma Allah cewa mun bashi rayukanmu, kuma mun bashi dukiyoyinmu da cewa zai ba mu aljanna? Domin baka sani ba, in ma baka sallama ma Allah ba, wanda aka kashe wajen jihadi
da kai babu wanda zai dawoma a duniya ko mutuwa za kai ba mamaki mutuwarka tana nan kusa an waye gari da wani yau amma wanda haka yana can cikin kabarin shi an yi azhar da wani yau amma yanzu haka yana ci ana mai tambayoyi a cikin kabarin shi jiya yana lamuran duniya kamar yadda kake yi yau bai san da cewa mutuwa tana kusa gare shi ba aida ma kullun safe sai mutuwa ta kawo ma bawa ziyara sau 24 sai ta zo ta ce a dauki rainai a ci a jinkirta a dauka a ci a jinkirta don haka in ka sallama ma Allah kasuwancin in baka sallama mishi ba mutuwa na nan tafi za ta dauki ranka in dukiyar ce idan ta dauke ka duniyar kuma da dukiyar da duk wani abu da kake alfahari da bugun gaba da shi zaka bar shi matanka zaka bar su ba mamaki ma su je su aure makiyanka za ka koma yanzu dukiyar da matanka da makiyanka su za su zauna su cinye dukiya kai kuma kana can cikin kabari ana yi maka tambayoyi ka kasa ka bada amsa azabobi na can sun fara sanan zaka dandane tsananin daci da magagi na mutuwa wanda shi wanda ya shahada kamar an kwance shi haka mutuwa take zo mishi wani zai dauka anya wannan cinikin da Allah ya dauka anya kuwa Allah madaukakin sarki yace kada ka sa shakka wa'adan alaihi haqqan alqawli ne akan Allah kuma alqawli na gaskiya da wani dan adam ne ya dauki alƙawarin sai ka ce yana iya saba ko to wannan Allah ne ya dauki alƙawari kuma wannan alƙawarin ya dauke shi fi Taurati to a cikin littafi a Taura wal Injili da kuma littafi Injila wal Qur'an da kuma littafi Al-Qur'ani don haka wannan alƙawarin ya fito a cikin At-Taura Injila da kuma Al-Qur'ani ko cikin alƙawullah Allah wani alƙawari ne ya game At-Taura da Injila da kuma Al-Qur'ani har yau dai wani na jin zuciyar shi tana susawa ko anya kada dai a kici kai mini alƙawari sai Allah madaukakin sarki ya ce wa man awfa bi ahadihi min Allah wane ne yafi cikawa ga alƙawari ne bisa ga Allah wane ne yafi Allah cika alƙawari in kana da wani wanda kake ganin yafi Allah cika alƙawari to in ko ka yadda da Allah na cika alƙawari to me yasa baka sallama ma Allah wannan cinikin ba wallahi magabatan mu na kirki sun sallama ma Allah alƙawari kuma Allah madaukakin sarki ya guli cewa lalle sun sallaba alƙawari wanda har annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da waɗanda suka mutu zuciyarsu ma bata taba su tunanin su ta wajen jihadi ba yace man mata walam yabzu wanda duk ya mutu bai taba zuwa jihadi ba walam yuhaddith nafsahu bihi bai kuma taba ba rai ne labari ya darsa ma rai ne cewa ran da duk Allah ya kawo jihadi sai na je an yi da ni ba annabi yace mata ala shubatin minan nifaq mata ala shubatin min nifaqin yace ya mutu akan wani tafarki wani reshi na munafici wanda duk ya mutu ma yana jin bai taba ji gare ne in za a jihadi zai iya zuwa ba annabi yace ya mutu yana a bisa wani reshi na munafici hadisi ne ingantacce Imam Ahmad ya zo da shi a littafi Al-Musnad hadisi na 8874 Imam Muslim a sahih hadisi na 910 Abu Dawud a sunan hadisi na 2502 Imam An-Nasa'i a sunan Al-Mujtaba hadisi na 397 don haka wallahi su sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kullun jira suke jiranta kwana don haka suna nan sun darme da wakansu jira suka kai annabi ya ce za a fita jihadi in an tashi fita jihadin nan wanda yake gona zai yadda abin noman shi nan cikin gonan
ya kakkabe hannun shi ya fito, wanda yake bacci zai miƙe, wanda yake kasuwa zai watsar da hajar da yake sayarwa, zai fito ne don mi domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi kira. Don haka da yawansu suna nan sun shirye da wakansu, za a fita a je yaƙi ko ina ne, sun saba su je yaƙi ma, waɗanda suka zo wajen su ya ƙaya zan su hango sahabbai da nesa, domin za ka gansu kamar wasu aljanu ba mutane ba, yanda suke kutsa ma mutuwa, da yanda a dictionary na rayuwarsu babu ma sunan mutuwa a ciki. Wallahi kafirai tsoronsu suke, suna ganin su waɗannan yana da wahala ba ya kasance mutane ne. Ga masu manya-manyan makamai, amma ga mai takobi ko kuma adda, tsohuwar adda ta fara tsatsa, hannunta ma kyalle ne na hannun rigar shi ya abin nan ya cire ya nade ya riƙe, shine zai fuskanci wanda ke hawan giwa yana riƙe da makamai nau'i daban-daban. Don haka wannan ma sai ya sa makiya su rude, sai su koma cikin gari su rufe. Dama al'ada su gari akan gewaye shi da wata irin katuwar gina, don haka sun kewaye, wallahi sahabbai su zauna jiran su tsawon wata shida. Sai fa sun bude garin nan, sahabbai sun yaƙi nan, sa'an nan ne za su juya, suna na in ko za su ƙare ɗaya bayan ɗaya sai dai su ƙare, guzurinsu ya ƙare su zauna cikin yunwa, su yi haƙuri a cikin yunwa, ruwa babu su yi haƙuri cikin ƙishirwa, amma fa ba za su ɗaga ba tunda Annabi ya turo su. La haula wala quwwata illa billah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu, yace ribatu yawmin wa lailatin, mutum ya zauna yana jiran daku, ya zauna yana sojan musulmi a cikin camp na sojojin musulmi, ya Allah suna jira arna su bude gari ko su zo a yaki, suna nan dai sun dauki shiri, mutum ya aika ya aikata haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace khairun min siyami shahrin, wallahi yahi alkhairi yafi lada, yafi daraja a gurin Allah bisa ga azumi na wata daya wa kiyamihi da kuma kiyamul laili ta wata daya. Wa imma tajara alaihi amaluhu, sannan in ya mutu, kowa da ya mutu ana rufe littafi ne ko, wallahi su in sun mutu littafin zunubi ake rufewa, littafin lada za a bude shi, ladar da duk ake ba su sadda suna zaman daku, suna ribadi, suna cikin kam, ladar da duk ake ba su za a ci gaba da rubuta musu ita har yawmal kiyama. Kuma ladar su ta yi ni daya da dare ɗaya tana daidai da ladar da za ka samu a cikin azumi wata daya da kuma kiyamar laili mai kyau ta wata daya. Sa'an nan za a amintar da su minal futtan, daga tambaya ta kabari, inda sun zo mutuwa kamar an kwance su suke ji, in an shiga cikin kabari mala'iku masu tambaya ko shigowa ba su yi. Don haka ba a yi musu tambaya kabari kwata-kwata. La haula wala quwwata illa billah. Tambaya wannan wadda ake ma mamata a cikin kabari, wallahi sun kubuta ba a yi musu. Don haka sahabbai da an kira, wallahi da sun fito. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu, yace cikin aljanna akwai darajoji, matakai, step-step na mataki. Yadda ka san step na matakin aikin gwamnati ko, akwai step-step na mataki har step 100, waɗanda Allah ya yi tattalinsu ne lil mujahidina fi sabilillah, ga masu yin jihadi cikin hanyar Allah kurum,
tsakanin step zuwa step annabi yace nisan su kama baina sama'i wal ard ya kai nisan abin da yake tsakanin sama zuwa ƙasa step daidai har step 100 wata mata wadda ake kira ummu rubayye bintul bara wadda dandanta wanda ake kira haris bin suraqa ya zo jin yakin badar yana cikin wadanda suka yi shahada a wajen yakin na badar sai aka halbo wani mashi cikin runtsi wanda ba a ma san wanda ya halbo shi ba sai ya kafe mishi wanda wannan yayin sanadiyar yin shahada shi to shine daga baya ta zo ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam tace ya rasulullahi ala tuhaddisuni an harisa eh ba za ka bani labari ba game da dana harisa ka san fa ni uwar shi ce ina so in ji wani labari na alkhairi game da shi tace fa in kana fil janna in ya zamo cikin aljanna yake tace to sabartu sai in yi hakuri sabartu sai in yi hakuri wa in kana ghaira zalika in ko ba haka ba tace to ishtahattu alaihi fil buka sai in yi ta kuka in yi ta kokarin kuka a kai ne ina ta juyayi a wata ruwayar ma ta ce ya rasulullahi in dai bai cike aljanna to za ka koga abin da zan aikata dibi akai menene za ta aikata ta ce to za ta ko zauna ta yi ta kuka har ko yaushe ba za ta bar kuka ba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mata ai ta yi haƙuri ɗanɗanta yana cikin aljanna kuma ko aljanna a cikin aljanna firdaus kuma ko a cikin firdaus ma cikin mafi ɗaukaka wuri cikin firdaus hadisi ne wanda imamu ahmad ya zo da shi a littafin shi na al-musnad gurare guda hudu ɗaya daga cikinsu hadisi na 12,254 imamu al-bukhari ya zo da shi a gurare guda hudu ɗaya daga cikinsu hadisi na 2,809 Al-Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi yazo da shi a littafin Al-Mustadrak al-Sahihain hadisi na 4930 Ibn Hibban as-Sahih hadisi na 957 Annabi yace Harisa bin Suraqa yana can cikin aljanna kuma ko a cikin aljanna yace a cikin Firdaus kuma ko a cikin Firdaus fi a'la ha cikin mafi daukaka Firdaus me ya bashi wannan darajar wallahi abin da ya bashi wannan darajar shine fita jihadi wanda wannan jihadin ko babu fita yaki a yanzu ai akwai jihadi bi amwalikum ko wanda mutane za su yi da dukiyoyinsu sai mu duba anya muna irin wannan jihadin muna jihadi irin na su Abubakar As-Siddiq al-Akbar koko muna gwada ma Allah cewa mu jikokin su As-Siddiq ne wallahi in ka ji dukiyar mu tana ana ambatar dukiya ta wajen wani sha'ani ne na duniya sha'anin Allah kan babu kullu haka ake ambato duk abin da ya shafi Allah mutane ba su iya taimakawa muna daukar aikin Allah kamar wahalar banza ko muna nan muna ta neman duniya sai mutuwa ta riske mutum ga ƴan uwa ga dangi ga abokai ga yara ne ga kowa nashi yana magagin mutuwa ba wanda ya isa ya taimaka mishi a wannan lokacin ne zai cewa ya kai cuna ina ma a ce na mutu wajen ciyar da hanyar Allah gaba mutuwa mai sauki mutuwa mai kamar an kwance mutum Abdullahi da Umar Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda shi yake ba mu labari yace annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shude ga wani dan daki na wani bakauye ya ware kai ne can bayan gari shi kuma annabi yana cikin sahabban shi
sun taso suna nufin zuwa wajen yaki. Wannan bakawan sai ya ji takin da wakai da raƙumma da kuma tafiyar mutane. Sai ya daga labule ya leƙa haka. Ko da ya leƙa wai me ke faruwa? Sai ya ga mutane sun dunfaro masu yawa haka. Ya ce manil ƙaum, su wane ne wai waɗannan mutanen? Faƙila lahu rasulullahi wa ashabuhu. Aka ce mai ai manzon Allah ne da sahabbai ne. Yuriduna al-ghazwa, kuma za su ne wajen yaƙi. Situation idan an je yaƙin nan suna da wani abu na dukiya wanda suke samuwa, ko ku za a je dai ne a yaƙi haka na a mutu. Sai aka ce mishi ai suna samun ko dukiya. Suna samun ganimomi, ana kuma raba ganima tsakaninsu. Kaga kenan suna samun wani abu. Yace to tunda haka ne ba matsala. Sai ya miƙe. Sai ya samu wani dan raƙumin shi. Ya dane bisa raƙumi ya ɗauki takobi. Da shi za a ji yaƙi. Ya kora raƙumin ya yau da shi kusa ga annabi. Sahabbai suna kora raƙumin ya koma gefe. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ku bar kora raƙumin shi, ku bari ya zo daidai da ni. Ya ce da ulin najaji, ku bar mini wannan mutumin ƙasar Najad. Ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, yana nunin tsofan yana kallon sahabbai. Ya ce wallahi ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi, innahu lamin mulukil janna, wannan tsohon da kuke gani yana daga cikin sarakunan aljanna. Sahabbai suka rike baki, wannan tsohon ya zamo cikin sarakunan aljanna ta kaka. Sai bi aka ji wajen yaƙi. Falaƙul aduwa, suka haɗu da maƙiya. Aka yi yaƙi, aka kashe na kashewa. Bayan yaƙi ya ɗan tsaya, aka zuwa na lalaben gawawwaki. Ko da aka duba sai aka ga gawar. Aka ruga aka faɗa ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, tsofan nan da kace innahu min mulukil janna, ga ya can ya yi shahada. Annabi ya taka da kanshi ya je har inda gawar wannan tsofan take. Ya durƙusa ya dubi wannan tsofan yana murmushi. Yana cikin haka sai aka ga annabi ya maza ya taso ya kau da kai haka. Aka ce ya rasulullahi, ka rungume gawar shi kana murmushi, kuma ka aje ta nan da nan, ka juya kana kawar da kai, me ke faruwa ne? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya sa na yi haka, fa inna zaujatahu min al-huril in, ya ce wallahi matar shi ce daga cikin hurul in, ta zo wannan gurin, ita ce take tare da shi, shi ya sa ni kuma sai na ɗan kau da kaina na jayi saboda kunya. Wannan tsohon ya shiga aljanna ma kusan labi taɓawa Allah ba. Kuma ba wai aljanna ba, ko a cikin aljanna ma yana daga cikin sarakunan aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Don haka wallahi yan uwa musulmi, wanda ya je wajen jihadi ya mutu a wajen jihadi, daɗa wurin wa'azi ne ko wurin yaƙi ne, idan akwai yaƙin na musulunci ko wajen wani aiki na Allah, Allah ya karɓi raine, wallahi ya yi sa'a. Domin ba matacce ba ne irin mutuwa wannan. Tun wajen mutuwa da zaman kabari da tashin kiyama, da wajen aljanna ma Allah zai bambanta, Allah zai karamta shi, zai ba shi girma. Da haka mai kokari mai kwaikwayo da irinsu, Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da yake ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Yau insha Allah ta'ala a nan ne za mu tsaya da karatunmu sai zuwa gobe. In Allah ya kai mana rai za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.